Batun Kaduna da Abuja abu ne da ya ɗauko tarihi mai tsayi. Haka. A lokacin da na fara aikin bin barayin nan, na tarar da jami'an tsaro a Kaduna duk manyan barayin da suke tare hanyoyin nan su san su. Idan suka ji an yi fashi an faɗa a rediyo ma zuwa zai gida sare su. Akwai mu'amala tsakanin su da barayi wanda yake har ta kai ma za su kama barawo ko su raba shi da matarsa ta aure shi. Jami'an tsaro yana auren barawa ɗan fashi, matar ɗan fashi a Kaduna. Kuma abun kullum ƙaruwa yake. Wanda kuma bayan haka a duk wani tsohon ɓarawo da ya tsufa da girma a ƙasar Kaduna sai ya rabu da cin hukuma. To kana da hujja? Zancen da nake ma yanzu inda gwamnati za ta yi bincike, bafulatanin da aka karya shi tsakanin Zaria ko a kwanan nan, wanda aka karya shi tsakanin Zaria zuwa Abuja zuwa Niger, za ka samu mutum ya fi 5,000 wanda aka karya shi. Wanda wannan ya kontributin sai shigar da yaran 'yan fashin a yaran Fulani sata da yawa. Me kake son gani? Da ya kamata gwamnati ya bincike a Kaduna da Abuja da Niger. Duk manyan barayin da na kama da wanda na kore su da su ne wai masu jami'an tsaro a area. Kuma gaba ɗaya Fulanin nan sun karya. Kai ina gaya ma akwai 'yan fashi da suke zina da matan Fulani. To Fulanin nan jahilai ne. Kuma zuciyarsu daban ne. Ka je kai mutum ya je bai sata ba ka kama shi ka doki ubansa ko wani ma mai kashe iyayen barayin ma tsofi, iyayen Fulani ma tsofi. Kaga duk wanda aka doki ubansa a gabansa bindiga zai nema. Wanda aka zina da matarsa ko kanwarsa ko yarsa bindiga zai nema. Wanda aka tsaye mara shanu bindiga zai nema. Ina tabbatar maka inda Najeriya tana son zaman lafiya da bincike kamata ya Kaduna. Ka binciki jami'an tsaro da 'yan banga na Kaduna da Zaria da Niger da Abuja. Wallahi sai an ga abin da ba a taba tsammani za a gani a Najeriya ba. Yaran nan da suke sata duk kuɗin da an karɓe a hannunsu. Kuma duk yawanci wanda sai kungiyar mai ta Allah na Kaduna da gwamnati da SS za ta yi bincike a kansu da wallahi sai an yi mamaki abin da ke faruwa. Yanzu a Zaria akwai mutumin da yanzu na aka yi min complaint plan. Yau din ya tara sani ta kai 1,000. Ka fahimta ko? Haka. Kuma shanun nan ba na barawo. Kuma duk iya shawarar zan ba hukuma na bata. Kuma ba ɗau mataki ba da haka a laifin yanzu na hukuma ne. Jihohin kudu maso yammacin Najeriya sun kaddamar da jami'an tsaron su an ba su kayayyakin aiki. Ko da shi gwamnatin tarayya ta soke su, ba ka ganin sai dai an shigar da jarumai irin ku wajen harkan tsaro? Gabarin gaya ma wannan jami'an da suka sa to ƙarya ce. Mutumin Najeriya mutumin kirki baya yarda ya ɗau bindiga zai faɗa. Mai ilimi a Najeriya baya yarda ya faɗa ɗan uwansa. Ka fahimce ni? Haka. Ko gidana da in fara yin abin kaga mai hankali ya zo min 419 ne. Ko ya zo ya amfani da suna na cikin su mutane. Duk wani sibilin da gaji ya shiga harkar banga mai gaskiya a cikin su zaka samu mahaukaci ne. Amma in mai hankali ne ya shiga harkar banga criminal ne wallahi. Arewacin Najeriya yanzu dan banga ya ninka police da in haɗa police din Najeriya da ɗan sandan Najeriya da sojan Najeriya da civil defense da SS dan banga ya ninka so 5. Kuma duka ina operation sai na samu dan banga yana ciki. Da haka zancen dan banga ba zai gyara Najeriya ba. To wa zai kawo wa Najeriya ɗauki kenan wai? Laifin 'yan siyasa ne. Ya kamata a gyara polis. Ba mai gyara Najeriya wajen ɓarawo sai polis. Sai an gyara. Duk abin da jami'an tsaro ko 'yan sanda ke cewa ashe duk gaibu ne kawai. Babu yadda za a je kullum shekara yanzu 22 nake a wannan harkar. Kana ji ko kullum jahili ake kashewa ɗan Fulani. Kuma ɗan Fulani nan da gari ake ɗaukar bindiga a kai masa. Kuma bindigogin nan ta kama shekara 20 da ta wuce. Dukka daga jami'an tsaro ake ba su. Wanda na kama su aka ba da su sake su ake. Kuma in aka sake shi yaron sa ne a ofis. Kuma wa'ansu ma sai na kama su an yi press IG ya kore su a aiki. Ka fahimta ko? Wata kungiya da garin su zo ta mai da shi aiki a fito da shi a prison. Batun Kaduna da Abuja abu ne da